Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan kure sunana ne Abdul Manan. Mutanen da yawa sun sani ina ba mu bi Mawako. Amma ni da kaina ina live Ambo. Yan kure ina kan zuwa wani sister mama, ce sister na ne sister mama. Da sayar da abinci Mawako. Linyeshi police station. Sayar da abinci Mawako, anguwan mu Mawako na. Mana ce ga na fito haki kenan mu ce time na sani ba dai yanzu haka abin na man gani da kyau na fito haki na da dare ga an buga around 1 something kenan da buga 1 day 12 something ba buga 1 tukun bari da buga 1 na fito haki na ce bari in je sai abinci sai na bi anya polyclinic din ta ni kenan sai na ga Kotobai police Kotobai police station police Kotobai bin na sai na gansu she suna fira da wa shi ni na so big gefe she na big gefe su kana she na big gefe su amma da na big gefe na speed she na big gefe na she bangan kama wani kuma na zo ni da shi muka je muka crash wanda ni da shi muka je muka crash na ya sunan shi wanda ke baya honorable mata honorable Yusuf wanda ke bayan shi ni da shi muka je muka crash shi kenan masabi na yi ba inda shi mu crash na accident muka yi kama ne na bubulo ni yana bubuga ya buwa na fadi manji ciwo banji body na banji komi ba accident muka yi so guda no kama ne na bubugu na ya bubulo edo na ga duba inda ya ji jimi ciwo masabi na yi ba ya ji jimi ciwo na sa accident muka ro ba so mun zama mu set ne simple mun zama mu set so aka ya kama ne ya bubulo na duba inda ya ji jimi ciwo an ci na duka ina daga ina jin ki a sunan shi guy brother bakin na wanda ke bin mai bayan mata Yusuf Jaja shine ban san bin nayi ba abin na accident muka yi shi mu zama mu set kawai yanzu kaga mai ka ji mi ciwo kan ga yanzu na je hospital kuma da ni hospital kuma kenan change ba ta kudi ba kamar wani dai duba ni accident na muka hospital da ni ko na je ba ta kudi kuma duba yanzu ban jara mai moto shi kuma yanzu gashi na ya ji mi ciwo ina na gan na jin jiki ina police station maka yanzu gana wai yanzu police na zo suke ni wai je duba kenan je police station in je hospital je duba kenan yanzu aka sun karbi moto na wai je hospital je duba kenan so Tuesday ce mu zo mu set magana accident buga na fadi ban ji ciwo ba yanzu ka bubulo na ka bubuga ni basa abin na mu set ni kawai ki mu zama ke brother man ni Mawako nike ko mi ne ko mi na Mawako ni manike uri na no amuke uri office na no ni manike sister na ni sister mama